tambaya ta ita ce malam jam office ta ba da dama cewa wanda ba za su je NYSC ba saboda sun wuce shekarun zuwa cewa za su iya rage shekarunsu sai su tafi. To malam menene hukuncin hakan? Idan na rage ina da laifi? Malam a taimaka min da addu'a, ina da wata bukata a wajen Allah. Jam office suka baka shawara cewa NYSC tana da mahimmanci ka je, domin a NYSC mutum yana fahimtar wacece Najeriya, kuma wasu rashin zuwa NYSC ɗin yana tauye su a ilimi. Sai ga mutum da digirinsa da PhD ɗinsa har profesansa duk a jiha ɗaya, a gari ɗaya, a makaranta ɗaya. To ba shi da wayewa. Ɗan sakandaren da ya yawo a duniya ya fi shi amfani. To da duk karatunsa da sakafarsa da culturesa da wayewarsa duk a guri ɗaya ta ƙare. Wanda ya yawon duniya ya ga al'adu, ya ga addinai, ya ga mutane, ya ga canje-canje, wannan ilimin in ya hada da secondary certificate ɗinsa wallahi sai fi ka amfani. So da haka gudun wannan NYSC ɗin baya sanin mutum ya san Najeriya. So da haka nan ne za ka san cewa Najeriya ba kai kaɗai ba ne a zaune. Akwai ƙabilu sama da kusan 500, akwai addinai daban-daban, akwai al'adu daban-daban, akwai yankuna daban-daban. Shi yasa za ka ga duk 'yan arewa musafiya mu muke gudun aikin gwamnatin tarayya saboda mutum baya son ya bar garinsu, baya son ya bar yankinsu, baya son ya bar kaza. Wani ɗalibi ya taɓa kamun takardunsa cewa da Allah a nemo masa aiki. Da na tura mu wanda zai samu aikin sai ya ce to ai matsalar ɗaliban ku malam sun fi son su zauna a garinsu, a jihar sa, unguwarsu ma. Duk kuma aikin gwamnatin tarayya bai gaji haka ba. Za a iya cilla ka can Rivers ko Cross River ko Calabar, cilla ka can Calabar, a cilla ka ma inda ba masallaci ko kiran sallah ba ka ji. A jiya za ka yi, za ka daina sallah ko za ka ci gaba da yin ta kai kadai. A cilla ka wani gurin ka je ka tara ma mutane wandan ma ba sa sawa, kai kadai ne mai sa wando ko kai kadai ne mai sallah. Kasancewa ashe Najeriya nan ba ta ka ce kai kadai ba. Akwai abubuwan mamaki da Allah ya halitta da yawa a cikinta. Sai ka ƙara ilimi, ka ƙara basira, ka ƙara gogewa. Amma mutum ya ce shi kullum jihar su, unguwar su, garin su, da an cilla ka wani guri sai ka je ka dan bada wani abu a da kai garinku, an cilla ka dawo garinku. Ba za ka waye ba, ka yawon duniya ba, ka haɗu da mutane daban-daban ba, baka ji ra'ayuka daban-daban, sai ka ɗauka iya ra'ayinka ne, iya addininka ce, iya ƙabilarka ne, iya yankinka ne kawai a duniya. Da irin waɗannan su suke da tsokakken tunani ko da suna da karatu. Nan da nan sai kaga sun kasa karɓar saɓani na siyasa da na addini da na yare da na zamantakewa. Da sun ga wani su ga kamar ce cinye su. Da wannan ku shine nake ganin in akwai hikima yin haka, ya kamata a ce ka rage shekarun don kai NYSC din. Na'am? Saboda hikima da ke ciki. Kuma ko ina ka tura ka, in dai ba yaki ake a gurin ba, kawai ka karba ka tafi. Ku dinga zuwa kudin nan. Akwai ɗalibai kwanan nan da suka je kudu, wani project suka je kudu, suka tarar da wani gari ga musulmi amma ba masallaci. Suka haɗu iya musulmin gurin, suka ce a nuna musu fili na musulunci, aka nuna musu. Suka rubuto da sunan inda suka je din, suka rubuto mana wasiƙa. Na aika ma wani mai arziki a nan garin, ya tura wakilai ya ce a je a gina masallacin. Ba su bar gurin ba sai da aka gina masallaci, aka yi wurin alwala, aka yi sa fanka, aka sa AC, aka sa inji, komai da komai. Yanzu da ba dan sun je ba, shi wannan ba za su taimake shi ya wancan aikin alherin ba. Su kuma yanzu sun bawa kansu wani tarihi cewa sun je inda ba masallaci a Najeriya, sun je sun gina masallaci. Kaga amfanin wannan yawon kenan. An mutu ce ka ai malam gurin da na je ko sallah ba a yi. To dama wa gaya maka ko ina sai an yi sallah, ko ina ne ake sallah. Ka ga Najeriya a karama kalla, ka ga alƙadu, ka ga ƙabilu, ka ga mutane, ka ga yankuna. Amma ka tare a gari guda. Ko karatu ne za ka yi digiri a can, ka tafi can kudu kai wani na biyu, ka tafi can arewa kai na abin nan, ka tafi can duniya kai kaza. Sai kaga culture ka ya bambanta da wanda a jami'a ɗaya ya tare har ya gama karatunsa duk a jami'a ɗaya, ba inda yake zuwa. Ba wani research da ya tashi a ɗan cilla shi ya maza ya kwana biyu ya rugo da gudu ya da gida ba. Shi ya ce NYC ne a nan. Ai malam da abin da ba cutar addinin Allah za ka yi ba, wani bawan Allah za ka cuta ba, masalaha ka ce ta aiki, ba wanda zai hana ka yin wannan. Waɗannan takaddun
wasu ma sai su takarda ɗaya fa mutum 10 tana aiki da ita, sai su takarda ɗaya mutum 10 suna aiki da ita. ai kai takarda ka kyala takarda, inda ba ta ƙarya zaka je ka samu ba, dan ƙara wani abu dan rage wani abu na maslahan aiki, ba na maslahan ƙara kuɗi ba, ba ƙara point ba, ba ƙara wani abu ba. Shekaru su gaba ko su baya, duk mafiya ɗaliban da suka je Madina suka yi karatu suka je wa dukka tambaye su ba wanda bai gyara shekarunsa ba mafi yawa. Ko ba wanda bai gyara takardunsa ko ya gyara shekarunsa ba. Wannan tunda abubuwa ne ba na Allah ba, anzalallahu biha min sultan. A lahira duk ba za a tambaye ka takardun nan ba, wanda za a tambaye ka aikinka mai kyau ko mara kyau. Su za ka yi kokari ka gyara aikinka, ma dan ka gyara takardu ba ka gyara aiki ba, ko ka gyara takardunka sun yi kyau amma a aikinka kai macuci ne, to me amfanin wannan? Ƙara takardun a ce ba su da kyau, aikin ne mai kyau.